Littafin Ruwan Bagaja na Alhaji Abubakar Imam. A cikin farkon zamanin Shehu ɗan Ziyazulu an yi wani mutum motsatse wanda ake kira da Koje Sarkin Labarai. Dalilin da yasa ake kiransa haka domin haukansa ba na zagin kowa bane, ba kuma na dukan kowa bane. Shi dai abin da yake so ya ji, shi dai labari ya ji ya tafi wasu ƙasashe ya ringa bawa attajirai da sarakuna, su kuwa suna bashi abinci. Idan ya baka labari wanda baka sani ba, in ka bashi kuɗi sai ya ɗauki 50 ya baka, ya tsare kai ce kai kuma sai ka bashi wani labari wanda shi kuma bai sani ba. Yana cikin bin ƙasashe har nan Allah ya sa ya isa wani gari wai shi Kwantagora, wani babban birni ne a cikin ƙasar Sudan. Da ya isa wajen sarkin garin aka kai shi masauki, ya ajiye kayansa sai ya fito ƙofar fada ya shiga halinsa na neman labaru da ba da su. Ya kwana kamar 3 yana ba wa sarki labarurruka, fadawa kuma suna biyansa da wa'yansu labarai maimakon wa'yanda ya ba wa sarkinsu. Sarkin ƙasar ana kiransa Sarkin Sudan. Yana yawo cikin gari sai ya isa wani ƙaton gida mai benaye da yawa. Ya tambayi barorin da ya tarar zaune ya ce, shin gidan wane ne wannan? Suka ce, wane ne duk duniyan nan bai san Alhaji Imam ba? Koje Sarkin Labarai sai ya ce musu, zai fito yanzu? Suka ce, wa zai fito da shi yanzu tun azahar ba ta yi ba? Koje ya share wuri ya zauna kafin azahar ta yi. Azahar na yi sai suka ji tap tap, duk zaure aka miƙe. Da mai gida ya shigo aka fada aka yi gaisuwa. Da ya zauna ya dubi Koje ya ce, wannan fa wane ne? Koje ya ce, ni ne Sarkin Labarai. Yau kwana na 10 a nan garin. Kaji safara ta, ka kuma ji yadda ake biya na, ko kana iya saya? Mai gida ya ce, to faɗi mu ji. Yau Allah ya gama ka da gabanka. Koje ya murmushi ya ce, to sai dai ko mu ce Allah ya gama kowa da gabansa. Sa'an nan fa Koje Sarkin Labarai ya tsinki, ya yi ta zuba labarai, baya ko waƙafi balle aya. Da ya faɗi kamar guda 30 sai ya ce wa mai gida, to biya waɗannan tukunna, sa'an nan in ji ƙarfin ci gaba da waɗansu. Mai gida ya ce ƙara dai. Koje ya yi ta zubawa har Allah ya sa ya gaji. Da ya ƙare zuwa magariba sai mai gida ya ce, to duk kai labarurrukan naka ashe ba su fa a ba da su daga safe zuwa magariba ba, har ake kiranka Koje Sarkin Labarai? Kuma ya ce masa, to gobe ka zo da kai da abokanka duka, ni kuma in baka labarin abubuwan da na yi a duniyan nan har Allah ya sa na samu arzikin nan da ka ganni a ciki. Mu gani in na yi ƙoƙari na iya gajarce labarin ko kuma ma ƙare a cikin kwanaki 10. Koje Sarkin Labarai ya duka ya ban kwana, gari na wayewa sai ya taho ya zauna yana jiran mai gida. Can zuwa fitowar rana ya fito. Mutanen da ke zaune a zaure suka yi masa barka da kwana. Ya haye kujerarsa ya kame, ya dubi Koje ya ce, kunnen ka nawa? Koje ya ce 2. Ya ce, to ƙara na 3 ka sha labari. Koje ya ce, to madalla. Na farko dai, in ji mai gida, sunana Alhaji Imam. Ubana kuwa wani babban malami ne na sarkin Sudan, sunansa Malam na bakin kogi. Sai dai ya kai dattijo har ya fara tsufa, ba a taɓa ko ɓari a gidansa ba. Abin ya dame shi kwarai, ga wagagen littattafai tili ba mai gado, amma ko da yake malamin nan ba shi da ɗanasa na cikinsa, yana da wani agola shaiɗani ana kiransa Saƙibu. Komai uban nan nawa ya masa, uwar ba ta godewa, shi yaron ma baya godewa. Ana nan zaune dai haka yaro ya girma ya zama jarumi. Bayan shekaru 15 ya zama barde sadauki. Da ya ga dai ya yi ƙarfi sai ya fara fita ƙauyuka yana tara hanya yana ƙwace kayan mutane. Malamin nan yayi ya hana shi ya ƙi, saboda haka sai sa aka ɗaure shi. Bayan ya kwana 3 cikin turu, malamin nan ya ce a sake shi. Da aka sake shi ya dawo gida da ɓacin zuciya, amma sai ya damo bai ce wa kowa komai ba. Dare na yi ya ɗauki takobinsa na yaƙi ya shiga tarakan malamin, ya murɗe masa kai, ya ɗauki gawar ya sa a cikin likafani. Da gari ya waye ya tafi ya gaya wa sarki, ubansa ya cika da daddare, ya ce wai ciwon ciki ne ya turnike shi. Aka tare aka yi jana'iza aka watse, mata suka yi 'yan koke-kokensu na fada suka bari. Ana nan bayan in kwanaki da rasuwan malam sai Saƙibu ya yi mafarki ya ga malamin a tsaye, sai ga wani ɗan abu kamar ɗan dabino ya fito daga zakarin malamin.
sai ya ga abin nan yana ta girma har ya kai kamar zaki. Da ya kai haka sai abin nan ya faɗa masa kuma ya kashe shi. Wannan mafarki fa ya dugunzumar da ransa kwarai da gaske. Da gari ya waye ya tara malamai don su yi masa duba. Dukkan malamai kowa ya duƙufa, wannan ya zana ya shafe, ya zana ya shafe. Daga nan sai babban su ya ce za a haifi wani yaro a gidan nan cikin matan tsohon nan da ya rasu, shi ne zai kashe ka. Saƙimu ya ce ko da yake ni ban iya haddi ba, wannan ƙarya ce, mai gidan nan bai taɓa haihuwa ba, kuma ko ya taɓa ku ɓace min da gani bokayen hobi. Kowane malami ya karkaɗe hannuwansa ya tashi zaƙo-zaƙo don kunya. Da tsakar dare Saƙimu ya tashi ya ƙulla wannan ya kwance, ya ƙulla wannan ya kwance, yana ta juyayi da zuciyarsa yana cewa Allah abin tsoro, malami abin tsoro. Abin da ya fi kyau sai in hallaka matan nan 4 duk masu takaba, don kada maganar masu dogayen gemun nan ta zama gaskiya. Saboda haka ya samu guba ya yi ta ba su ɗaiɗai da ɗaiɗai suna mutuwa, ana cewa baƙin cikin rabuwa da malamin ne ya kashe su. Amma ni tsohuwa ta dama ba ta garin, ta rasuwar tsohona iyayenta suka ɗauke ta suka mai da ita ƙauyen da ta. Saboda haka ita ma Saƙimu bai ƙyale ta ba, sai ya aika wani baƙin bawa nasa har can ƙauyen, ya umarce shi ya san yacce zai yi ya sace ta ya kai ta dawa ya kashe ta. Cikin dare bawan nan ya yi sirdi ya je ya sace ta, ya rufe bakinta ya ja zuwa bayan gari inda ya ɓoye dokinsa. Ya aza ta fitiri ya yi dawa da ita, ya yi ta kutsawa cikin daji da sukuwa har kusan asuba, sa'an nan ya tsaya. Ya ɗauki takobi zai kashe ta, sai ta wutsiyar wani kumurci ya sare shi, nan ya faɗi ya mace, doki ya yi dawa da gudu. Uwar tawa ta rasa gabas ta rasa yamma, ta kuma firgice da ta tambayi hanyar komawa gida. Tana cikin tafiya kwance tashi har ta kawo nan Kwantagora. Ashe ita ce Allah ya bawa shigar ciki na yau wata 2. Ku taɓa subscribe da ke ƙasan wannan bidiyo, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kawo muku ci gaban wannan labari da ma wasu labarai da shirye-shirye managarta daga wannan tasha tamu mai suna Rana Ba Kya Ƙarya.